ke manzan Allah farin duba. Kai da ke manzan Allah farin duba. Allahu rahimi mai rama ga dukkanin bayi, ba ni hikima in yabi ɗaha ba da ruɗu ba. Da ɗaga Mustapha sa ashabu ba da bambam ba. Kai da ke manzan Allah farin duba. Shehu Tijjani Shagajela na gaisuwa na zo, Shehu Barhama kai na ga Mustapha farin duba. Annabi Muhammadu a duka duniya duka anbiya uba su kai ba. Sai ya dalkauna ba mai matsayi irin naka, ko a lahira duka anbiya uba su kai ba. Kai da ke manzan Allah farin duba. Dan Adam kake amma ko ga daraja sai na ga san ba ku zamo ɗaya ba. Kaga Allahu kun magana da kai da shi tabbas, kun yi magana ba magana irin ta saura ba. Kai da ke manzan Allah farin duba. Tabbas kun yi magana ba magana irin ta saura ba. Kun yi magana ba magana irin ta saura ba. Da Allah kun kai magana ba magana irin ta saura ba. Kun yi magana ba magana irin ta saura ba. Lokacin da zaka shiga zaka tarra takalma, sai ya ce da kai ya ka shigo da su farin duba. Sai ya ce da kai ya ka matso farin duba. Zo tabo ya ka matso farin duba. Annabi Muhammadu kogin yabo yake ta gaishe ka, Sunusi ɗan dume mai yin yabanka ba da rauni ba. Kai da ke manzan Allah farin duba. Almajiri wurin Shagate Jani ɗan dume naka, ta ga Shehana Shaga Abdallah Hallara babba. Zuciya tana fusga in aka yi zancenka, duka damuwa sai ta zamo kamar ba ma ayi ba.